wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina. Tom, kamar yadda kuka ji fa daga bakin fitacce kuma shahararren mawaƙi Naziru Sarkin Waka, sai mun ba ta wuta. Wannan a ɗan shekarun baya da Naziru Sarkin Waka ya fitar da waƙarsa ta sai an ba ta wuta, har yanzu Naziru Sarkin Waka yana kan bakarsa. Domin kuwa ya shirya tsaf gurin gwangwaje ku da fitar ta kuma sabuwar waƙarsa wato ATIKUN DAI 2027, wanda a kwana-kwanan nan zai kuma fito da mashahuriyar waƙa. Ina masoya Naziru Sarkin Waka kuma masoya wato Atiku. Tabbas Naziru Sarkin Waka a halin yanzu shiryawa yake domin gwangwaje ku da sabuwar waƙar ATIKUN DAI 2027, wanda idan ka bi mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyo namu za mu sakar maka kaɗan daga cikin waƙar ATIKUN DAI 2027, wanda idan ka ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha zaka ji inda zaka lalubi waƙar sabuwar waƙar Naziru Sarkin Waka ATIKUN DAI 2027. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu, sannan barkanku da ƙara saduwa da mu a cikin wannan chata mai albarka ta Arewa Trade TV. Idan wani yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartar ka wannan chata mai albarka ta Arewa Trade TV, ka yi ƙoƙari gurin ci gaba da bibiyan mu kuma danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking a cikin wannan chata mai suna Arewa Trade TV. Domin haka yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ta ci gaba da sanar da ku waƙoƙi daban-daban na mawaƙa a cikin wannan chata mai albarka ta Arewa Trade TV. Hakika tabbas Naziru Sarkin Waka kamar yadda muka sanar da kai a cikin shafukansa ya dan fara so dora waka kaɗan wacce za mu sakar maka ita, inda zaka gane cewa inda Naziru Sarkin Waka ya dosa ATIKUN DAI a cikin shekarar 2027, wanda yake so mutane su kuma zuwa su zaɓi Atiku a cikin waƙoƙinsa, wanda dama tun daga bisani kowa ya san cewa shi da Naziru Sarkin Waka dan kwankwasiya ne a jihar Kano, amma kuma a bangaren shugaban ƙasa kuma Atiku yake tun talatala har yanzu bai canza ba. Domin kuwa Naziru Sarkin Waka yana nan da aƙidarsa ta ATIKUN DAI har yanzu. Tom, ina masoya Naziru Sarkin Waka, sai ku ƙara shiri domin fitar sabuwar waƙa fitatta wacce za ta nishaɗantar da ku da ilmantar da ku da faɗakar da ku a cikin wannan shekara tamu ta 2025, wanda Naziru Sarkin Waka yake shirye-shiryen fitar muku da waƙar da za ta gwangwaje ku kuma mai daɗaɗa sabuwa wacce za ku ji nishaɗantu ku ji daɗinta, wato ATIKUN DAI 2027. Wannan waka ce da Naziru Sarkin Waka ya mata shiri sosai, ya fitar da waƙoƙi daban-daban, wanda insha Allah a cikin wannan chat tamu da Naziru Sarkin Waka ya saki wannan waka ta sa da ake tunanin zai fitar da ita, za mu yi kokari a cikin wannan chat tamu mu sanar da kai inda zaka lalubi wannan waka da kuma lokacin da Naziru Sarkin Waka zai sake ta. Za mu ci gaba da bibiya, kai ma ka ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin samun sanarwar mu a koda yaushe. Kar ka manta ka yi kokari ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking a cikin wannan chat mai albarka wato Arewa Trade TV, domin hakan zai kara mana ƙwarin gwiwa ta ci gaba da sanar da ku abubuwa daban-daban da suka shafi jaruman Kano, mawaƙa kama da kan Auta MG Boy, Auta Waziri da dai sauransu irin su Salim Smart, Sadiq Sale, masu kawo muku waƙoƙi daban-daban a wannan manhaja tamu ta YouTube, wanda za mu yi ƙoƙari gurin sanar da ku abubuwa daban-daban waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Ku yi ƙoƙarin ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka ta Arewa